Aha. Yes, gare ni. Aha. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Sai an ji. Allah ba da lafiya. Wai me ke damunta an je asibiti kuwa? Yes. Me ke damun da Yes. Anti, wai me yasa duk waɗanda suka zo sai ki dinga gaya musu da cewa ciwon kanjamau ne da ke? Yarinyar nan baki da hankali. Banda baki da hankali. Wa yake son mai suna kishiya fa? Kishiya anti? To ko a lahira ban fata Allah ya ɗan kishiya. Ina faɗan haka ne don kina ga sun ci ado tsala sai su aure wani miji. Ko na mutu ba za su aure shi ba. Ina fata a lahira Allah ya ɗan da miji ba.